an ƙi cin biri an ci dila. Shari'ar zaɓen Kano ta ɗauki salo bayan rubutaccen hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ya ci karo da abin da aka karanta a cikin kotu. Abba da jam'iyyarsa ta NNPP sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun Koli ne suna ƙalubalantar ƙwace kujerarsa da kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta yi. Suna ƙalubalantar soke ƙuri'un Abba da kotun ta yi da shirin na sauya rubutaccen hukuncinta mai karo da juna ɗaya tabbatar masa da kujerar. Shari'ar zaben ya ɗauki hankalin duniya ne bayan kundin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya kan shari'ar ya fito ɗauke da saɓanin hukuncin da aka karanta a zamanta kan shari'ar da Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka zuwa gabanta. A hukuncin da kotu ta karanta, sanar da ƙwace kujerar gwamna bisa hujjar cewa shi ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne da ya lashe zaɓe a ƙarƙashin inuwar ta ba ne saboda babu sunansa a rijistar mambobin katin zaɓen NNPP da jam'iyyar ta miƙa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC. A yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya ce shi gaskiya bai yarda da hukuncin da aka yi a kotun Koli ba, yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP suka ringa ɗaukar dukiyoyin suke zuwa suke sauke alkur'ani suna yin addu'a Allah ya ba su nasara. To, an ƙi cin biri an ci dila. Magoya bayan jam'iyyar NNPP sun ce magoya bayan su irin su Kwankwaso da manyan matafiya sun ce insha Allahu za su ci nasara a wannan kotun. Ku biyo mu a nan gaba za ku ji me ke faruwa.